mai kafiya ga bubuke abin tashi da ma nike da yan hagu sun karmu babu harsashi sun rusa kasuwancinmu yau komai kudinsa ya tashi ma'aikata suna kuka har sun gaji babu albashi mu je a ɓangaren noma kai fuskar su o'o ta kaushi gonar talaka ba ta haki kaga gujiya tana yaushi sannan a ɓangaren fetur kai da kuɗin ka za ka neme shi sai kai zufa ka same shi sai kai jan ido a sama shi fannin tsaro akwai lauje cikin rawani ko za mu tono shi security suna kuka an maishe da su kamar kashi sai ɓangaren karatunmu yankan su ya tashi kaga ɗalibai kilas zaune kowa na ta tafka wasan shi ga malami ƙasan beji kwance babu masu tada shi kuma sallare yake ɗauka duk ƙarshen wata abun haushi ga ɗalibi gaban allo ba komai a kansa sai gashi kwalwarsa babu komai sai wasa babu masu kishin shi kai tambaya wuri goma sai kai gaske tuwon sashi wani ma da na ji an satai na sha dariya na sha haushi 100 a ɗebe 120 ya bada ansa shi kana a ɓangaren nefa nan ma akwai abun haushi sai ɓangaren majinyanta ka talaka ko ina naushi ka ga likita da mai ciwo baban kowa da lirrashi sai na tuna da can baya kowa baba aba ya koshi sai kaddara ta kwashe mu ta kai mu tudun talaka yo laushi ba laifin gulab ba batir ne mu ne mun ka haɗu garwashi amma akwai faranar ƙindillanci na kwance zai tashi duk wanda ya ci ya noke sai ya rena kanshi da kanshi ba siɗi babu saɗaɗa kullum sai su rakito bashi si tanaji wa 'ya'yansu shi kwa talaka ko idanun shi sai yanzu za su neme wai ba kansu za mu yoki shi ya wurin kaɗan kama